amma da ke hukuma bata samun take ba. Ai ya kamata ku ce ainihin mariya ba haihuwa yake ba, ya kamata a ganganta kuɗin nan a kai shi. Ga nan malam ya haya ba dan ɗan kale ya matsa ya ce ya haya na ba za ka yi ba. Shi malam da zai da ya fara zuwa ce ya koma aka ce a'a. Wanda ma hukuma ma hukunci ya ce mutum je so ɗaya gidan uwatan ne ba ya bari wani kuma ya je ba. Uban wa ya ce ya kaje so biyu. Hukuma da kyake da uwaki in kin san mutum ya je talaka ga su nan iri-iri, wani talakan ma ya kamata ko baya aikin gwamnati a kai shi. Hele ne aikin gwamnati? Wani talakan ma bai fi ma'aikacin gwamnatin ma albarka ba. Mu da muke ɗauka albashi ɓangaren masallaci a baka, ɓangaren tishin a baka, ne za a mutu ma zan haura ne. Wannan wani da nake yi ba yi nake kawai don ku yi haƙuri in sha daɗi na ba. Ga mutum an kawo masa miya kamar za ta yi kalmar shahada. Ai mata sun yi miya mala. Billahi lazi. Yau wani irin dankali da aka soya min na ce kai Allah miki alba kuma yarinya ce ma karamar. Wani ya ce ka bai ɗaya taimai goyi. A'a ai ba bayarwa. Ai da ana ba da mace. Billahi lazi da masiba ta yawa. Wannan ma toyo da suke yi a titi. Kana nan in ba a daina ba he na ɗauki gauhe na jefa wata shegi. Uban waye ce mace ta zo ta toye a sai dai tsohuwa cikin ina nan na rinka zuwa gurin fatin ina sayan waina idan wainan nake yawa Allah tsina fatin nake ho. Kaga mace ta yi gare ta yi wani wanka ta mara in ce rubuta naira 30 ta kallon ta nake duk ita ta motsa wainar walla bana kallon wainar dan yatsanta kawai nake gani. Annabi ne ni annabi ne ba ya laifi amma mu duk masu laifi ne. Duk wani mutum da kai da wani kaza wallahi tallahi dama sai bai samu ba. Manzon Allah ne kada ya kana yi laifi. Aka ka gani ko shi ne baya yin wani abu sai Allah ya aiko masa zai yi. Duk abin da ga manzon Allah ya yi sai Allah ya ce ya yi sannan zai yi. Wadda masu takawa yan mara ya can ana ta guzududi kaza ai ba kwana ya koma karatunsa zai tada hankali. In dai wa'azi na ta shine tashi hankali don uban hankali in ya kwanta ubansa ya da kyancin kwatas. Kashi a bar giya a bar taba a bar zina a bar gaba a masallaci. Ta ina ga masallaci ginin ɗaya ne da wannan aka shushi da wannan aka sa marmara da masallacin da aka gina rabi aka bar rabi irin wancan. Ko don kuna wulakanta Allah tsina ne kuma wulakanta masallaci. Ita ba da kungiyar su bane kungiyar wa duk duniya ba wata kungiya addini. Idan da kungiya Allah tsina albarka. Kai dai butunan mu sa hanni ni ma dan ai dan izala ne an ba iska nake bane ni ya zo irin wacce nake yi ba ta gaba nake ba. Izalatul bid'a bana kida, izalatul bid'a bana shan taba, izalatul bid'a ba na yin azumi he na ji an ce an gani. Ina ji ce an gani. Oho, ni ta izara ba za a gane ta ba, ni uwata ma har ta mutu ba ta gane irina ba. Ɗan izara bane, ba ɗan ɗariƙa bane, ba ɗan shi'a bane, ba ɗan ƙabari bane, ba ɗan kowa bane, ɗan uwata ne kawai da ubana. Ɗan ma da gida, amma malam, da Allah bai bani haihuwa ba, sai ce ai da ni yan mare ba na kyale shi ba garan dibi yan mare gaba ɗayan ba sarkin yan mare shi ba ya rabi ina rabi wanzu na mutu ai alhamdulillah balle ma Allah ya kiyaye ina nan Allah ya da ai mutuwa ta da wuya mu layi take bi ina da yayye guda biyu kuma Allah da sai an kwaye su tukun sanan za kwaye ni ai Allah ma Allah libi bai Allah amma dai ai na I no dying now say next time inshallah ba ko ya da mariya
amma Allah kiyaye mu. Ai wannan addu'a da kuke hisa Allah ke kiyaye nan. Yanzu in na ku tsohon babur dina wallahi kan ga na fara da wuya. Ina son babur din nan Allah ya sani sai to malam a ringa tafiya a hankali. Ka san duk duniya yanzu ban da mai kauna ta har ga Allah irin Allah ya sani baburi. Har yan uwana. Ka je ga musu mutai taba ni mangar da cizo. Mata ta ba fita ta wani aure ta ba ga wata ta fice ba. Wani zai kwashe. Amma Allah ya sani ta ta faɗan mun bakan magana baka ma. Yau shekarar mu da Allah ya sani shekara 25 bai taɓa ɓata rai ba ban ɓata masa ba. Ban saci kuɗinsa ba bai hana na karatu ba amma sai ban 100 in kwanta a kai amma ba barin tabar su yan mare sai ce kawo mala ai ya kyauta ya kyauta ai ya ban da na ji daɗi malam ina laifi wani ma zai baka ne ai yara ya sani ai shi da bakin ciki har abada ko an mara ne zama kafara idan makankara an je kone masa gida an hada da siyasa duk an kashe mai gida yi kenan ba dai gaya yi bai ina nan ya muje rabu da su ya kai yayin da ka je tudun wadaddanka dai ba kuna waliyin Allah mujaddadi dan mujaddadi mijin mata 4 maganin ya tsirku mazari ba a san gabanka ba gagara gasan masu gasa gagara kin masu kin mazari ba a san gabanka ba man on the people na binnin yan maraya ka san Allah to ciya mu ba zai wa'azi ba in ku an ce liman ba to wai dama shi wa'azi ai da liman yake ai liman dama shi aka ce i wa'azi kungiya ai mu kaza mu ahlus sunna ne ko kuma in zaka yi wa'azin sai ka so katako kamar daura linta dan uwaka ni ga wani jalin katako fara karatun nan alkuran kwandala ban da ita ina kudin katako ina kudin kusa sai ne wani katako na dar gidan uban wala ni ina nan a teburi in na gaji da karatun tafi gida wani ya masa wata kwalliya ba don Allah zai ba ka dubi gaskiya irin kabari ne ke masa don haka sai a saka iya gaci a yi addu'a kuma dukkan muna ƙasa za ka yi mu an ce ku rinka mata addu'a Allah na gode ma tun da ba na faɗa ƙarya a nan gurin kuma Allah ba zai ba ni kun faɗa ƙarya ba in Allah yadda da dariya da za ku yi to kana dariya ka ji daɗi to daɗin wa'azin na 'yar maliki da kuma in gari zai waye a nan gurin idan na gaji Allah tsinan in ka dace a bar ruwa ko ina jin fitsari alkur'ani Allah sai ko uku a nan ina wa'azin nan in na gaji Allah tsinan kawai kuna tan ni mutum ne ka san Allah kana nan sai ka ga wani ya sai mu mota lokeki a nan garin ai sun fara fahimta ta ai sun fara sanin abin dan Allah nake kuma ni ba dan wata kungiya bane ni ba dan izala bane ba dan dariqa bane ba dan shi'a bane ba dan kabari bane ba dan kowa bane dan uwata ne kawai da ubana kuma da uwa da uba da addini ba a canzawa duk ulun uwa ka tafi uwa kowa duk ulun ubanka ya fi uban kowa in ka kayo da lafiya da buwa kai da ubanka lafiya in ka kayo da lafiya da buwa kai da uwarka lafiya ni da ina jin daɗi billahi lazi an taba ɗaure ni a garin nan sai da uwata ta sati ba ta cin abinci wada difi wada imin Allah ji kansa wani ina do shari ne tun da yake na taba ce alhamdulillah Allah kashe imatalona ai ya ce intention wallahi baka yasa ba yanzu kuma inda wani dan sanda ko DPO ko aljani in ya isa zo ta yi karatun nan idan ban ta yi da ka aiki ba ni Allah tsira in kuma tun da ya jaraba ya jaraba da ka yau ma ban fara katime ne na ga hakimi nace ka turo security iji abin da nake yi in ya saba da kadire musunci to gobe ba shekaru ba a kai ni gun kwantugon ma ba shekaru ba oye kalau tsoron da nake yi shi da zai gama ya tafi ni ko wannan nan shi zai gama ya tafi duk wannan karaɗin gidan rediyon iyakacin shekaran yana tafiya sai a daina da me bai wa kwankwasa ba yanzu duk an jirgi an zubar sai shekarau in shekaran ya gama shi ma ya zubar da shi ni ko ina nan ina magana Allah ba zan canza ba ka bi uwarka ka bi ubanka in an kira sallah ka je sallah mai liman ya makale hannu bishi ya saki bishi Allah ina wani shi ya makale hannu zai bi sallah
ba wace annabi bai yi ba. Today I am feeling teaching, you are talking, I am ready. Yes. Duk turancin duniya daga ABCDEFG HIJKL MNOPQRSTU BWXYZ. Duk turancin duniya a nan yake wallahi. Idan masu kake nufi don iyayenka 1000 in the English tun na sani wallahi. Kuma a banza na iya kabri ga abin nan baka omo hege kwalin biskin kwalin mai duk an zubar da kafiri. Qur'ani fa la yamassahu dan uwaka la yamassahu illa al-mudahharun. Kaji shi ko Qur'ani gagara gasan masu gasa ne, shi ba dama. La yamassahu illa al-mudahharun, kuma tanzilun min rabbil alamin. Kaji saukakke ne daga ubangijin mu Allahu, wanda duk baya kanta alqur'ani ya gama sa rayuwa. Kai ne ba ka yin karatu, sai dai kullum burin ka dai kaso shinkafa 20, wannan satin kaso 30. Burin ku dai kullun jalin shinkafa 'yan tudun wada, Allah ya muku albarka. Amma ba ku jalin qur'ani. Ka iya baza shinkafa a nika shegiya sada amma tsarki baka iya ba. Ba ta karya, ba a samun kwankwadi a shinkafa ka, saboda kai wali yanya ne. Allah kame ai wani ya yi shinkafa mana ita ni za iya da shinkafa ya ka taka ta ka wuce ba ta damuwa. Ya a taka ta da mota, a taka da kafa. Amma da kana shiga gidan mutane duk sun mai da mutane kamar gidan madafa giya, ko ina bangan kaga shafa ma da zaci buhu biyu. Allah ya masa albarka. To a rinka sadaka, a rinka taimakon wannan yaƙi, ba sai na yi ka ai sana'a ba, a yi sana'a amma a gyara addini. A zauna ba sana'a ko ba a ku yi sana'a. Shinkafa Allah ƙara mata albarka, mu ma 'yan malaicen suna yi. Ja mu je rabu da jama'a, Allah saka da alheri, mu je karatu. Allah ya ce in dai karatun dan Allah za ka yi, ba wata ƙungiya za ka tallata ba, ba siyasa za ka tallata ba shekarau za ka yaba ba. Ba Allah ce zo halin na zaman shekarau, ai zan yabo ma sai dan yabi uwata da ubana, tunda Allah ce wa qarar rabbuka Allah ta'budu illa iya. Naga da ma kai wa gari na kuma duk wazin ne yanzu dan matsa muna kace ba wazi nake ba, wazin ne hakan. Ai dan jahili jauhi ne. Dan jahili jauhi ne. To mu je. To kaji wa qarara rabbuka, Allah ya hakunta Allah ta abudu kar ku bautawa kowa illa iyahu, ice hedaihi. Shi Allah yi fada, daga je kana bauta wani. Bautar Allah aka ce wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyauta musu. In ka je kasuwa ka ci riba, so musu dan wani abu. In ma ka fadi so musu. Ko hadu aka yin kana bin iyaye sai abin ya zama alheri. Ina so in ga gunnan wani ya daure mutum ɗaya fuzgo 1000 je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1000 tak. In ko ba haka ba zan tahi billahi lazi, ai ni ba dan iska bane. Aba mala ya zaka yaka tunun wadan karo Allah, tunun wadan ka ce ba kudi, karo 1000 tunun wadan ka ce ba kudi, karo 1000 yake so ga wani ya daure ya kawo. Ko ya dole wa hadda ya shawo ya dai, amma za a samu 1000 gusa billahi lazi, ko hi ko su lafi wani. Ato in ka gyara aran ma kada iska ta ɗauke mana kuɗi ko. Aran ma zaga aran ma karo
dubu ɗaya 1000 total money. Thank you very much. Alkurani Allah 1000 aron makarbo. Insha Allah sai kun gani da mota ta kaina ba ɗani ba in Allah da tunda a ƙasar nan ce ɗan iburo ma ya sai mota ɗan iburo da mota amma ga ba kula sai kai ƙato kamar sarkin aljanu sai riga yarbawa kai da gani na gaba ya ce wani sabon tuba ni har kunya nake ji wallahi na sawo riga na har kunya nake ji wallahi kuma ita kenan suna shuwaki ya bai riga idan ba ita na sayar yau na sai rogo ba Allah ya tsina ku je ku gaya masa an taɓa malami da taushi ma irin na yan mala da Allah ku rika ban da kirki ko na yi arziki ya tuba da yabi ai to da zaga ina haka aron zaga don Allah to ai da ma ai rashi ai sun san halina ai ya kamata mutum san halina ne san halin uwatas ai ni ya kamata ku bai fice ni in ga da ci 1000 nan ai ko ne kwandala ne ba ni ya aka yi nasa 1000 ai ba 1000 ce imanin ku da Allah ya fi 1000 ai rashi in ka taba ni karatu da shi na karanta qawaidi na karanta arari na karanta ishmawi askari lawali kurdabi risala dalailu 20 na ga dama sai kama 20 alayya ya abu wa sabi wala tarki ya an habib tauki wa hadan tauka ma wazi tauki makahore ne alilan ya uja bul ina ai na makance kai Allah ya ce ai wallahi na makance alkurani na ba wa'azin nan zo na wa'azin mai zafi irin wannan da ido daya da wannan izala da ido daya makyalli ke da zuwa wani mutum a yan mala Allah shi kansa ai wallahi ina da ido daya to me zan fito shi da wani ai ko dan sanda sai an aura ya an ga lafiyayye ne zai zare ma ido ikare mutuncin hukuma kana ɗauke shi in za a zaɓi ciyaman shi ma sai an auna ka an ga ba ka da cutar s ba ka da kusumbi a bayanka ba za mu ɗau ciyaman mai kusumbi ba saboda dariyar talaka shaɗani ne talaka da kusumbi ciyaman da kusumbi uban warewa shugabanci bayan Allah ci ubanka ya ɗora ma kaya baya ai sai mutum lafiyayya ke zaɓa lafiyayya ke zaɓa a sa shugabancin siyasa irin sa a dole su suna shuwaki su malam bala na bala ina ɗan gajeren nan mai katon kan nan yi mai da shugo wata yan jam'iyya yi mata yi ko ki wace ce jam'iyyarsa ac ko ta gaba da shi an sami jam'iyyar uku a gari na lafi ai ta ishe mu Allah musu albarka ku tsaya a nan kar ku tabo ta jam'iyya pdp app ac sun ishe mu shauran din mu bawa arna kowace ta yi ni kuma da ni za ta bi in ma ifriti zai mulki a nan kasar ni da ni za ta bi iyakacin zai shekara 4 su da kibirji ni ko ina duka teba ba ruwana ya san mutuwa ta da wuya no dying now say next time insha Allah billahi lazi duk wani mikin Allah ya riga ni zuwa lahira ina nan wadda ma so ake yi ana so a yi ta mun kulle-kulle kana zuwa yan mada banda ka dausa magana gara ai ba kwana liman ya koma to wai dakata wai mai ban limancin nan ne ba karatun ba ita kanta hudu ba juma'a da muke yi ba wa'azin bace ne ai ni da in bar wa'azin nan billahi la ilaha illa gara wani karbi limancin wannan wa'azin ya fi limanci wahala ya bi shugaban kasa wahala idan ba yau na bi shugaba yar aduwa aiki ba Allah ya tsina ka je ga masa man ituro min ba jirgin sa bai turo min Allah talaka ina han wuya wallahi kwanaki wani mutum ya tsuguna ina kayi nace ba za in je in gani irin kayin wallahi ba komai hejini ki ba haila yake ba komai he basir yaushe rabanka da kaje gona ga kashi ya ba me aka ci za a kashin
da mu za